ai ko uwar mu ne uwan mu da daga in ka ci abincin nan Allah ya tsina gwara wa kai baccin ka ma kawai ka hutar wa kanka dan wallahi ta ne yakin gidan bulan nan na sha wahala kana cakata ba ta kai mun sabonni ta ko ta ina ai ba wanda ya siya tuwatin nan kai amma normal barin ƙara auna shi ko shagon dan abuwan gangara je da rage ta a can kai ƙarya ne ko mutuwa ta san ƙarfi ko ta kashe ba ta ɗauka ba wallahi ko tashi kai sai na ga dama ka ci sa ka bige ɗin ba Assalamu alaikum. mu alaikum assalam kanya kin sai da sassafen nan kika dubo ha ga Allah amma dai sagi ne ya tashi na san ki da giran jarba ba dai yan sanda bane suka koro ki Ai wallahi babban sagi ma idan na ga da sagi safiya na kasan sagi ne ya tashi. to Allah ya kiyaye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to me ya faru Wallahi yunwa ne da sagi safiya da nace bari biyo ta kofar gidanka ko zan samu abin da zan ci na shiga ciki. wallahi ni ma bai fidan da kika gani da salatin annabi na karya tun da ciki na yake ta irin ciroma mafaka ni ma nake nema To yanzu ya kake so ai? ha kawai shawara da yawan baki ki dai ka sukin ko in Allah ya sa an girka watu zuwa dan jin ko ba haka ba lokaci ya dan ƙara ta ki dan zubo min a flash ko ba haka ba kin san kina ciki da ke yakka zata To ba. ki dan ko yaron nan dan abu ki ba zai kawo mun To. normal ne ne Za ka raka ni. hali din banza mai martaba ma na tura rawanin sa barantana ne to in kanya daga nan zan banki da yanda ake ciki iya ne ko ba haka ba ma ita ta Sulemanan nan wankoki gani ta rayuwa ta sassafa yarinyan nan ta zo shagona da irin ciyaman sawaba ne ni da lissafin ya sha babban to shi ma yanzu ya tuba da kaga yanzu da dan bene ne ni in na dan ba da buredi na da lemo sai na wanke ta amma kaga yanzu gwara na wanke buredi na da lemo na na fi ka hauka ina buredi na da lemo na a nan gurin uban wace na fi ka tattun kwakwalwa ina buredi na da lemo na a nan gurin buredi da lemon na ne ya koma kamar watan azumin ramadana kake neman sa kasan ta ni nake kasan takalmi na ya shiga kai dal ina nono ina buredi lemo na ban fara ta alam gurin kai kun ban koma dogon jari a kan gaba Allah ya tsina Allah kiyaye ma nan nawa koma dogon gida a kanka ko in kashe kan zuba na 1000 ne kayana aikin banza a banza talaka ya girma sarki abin 1000 ka zo kana muna wallahi tallahi ni ji nake abincin da muna shi da juna da ni da kai dole gajanci ya shigo ko? ba ne suka kyauta ya abin ka dole ma a biya ne ko ciyaman sawaba ne baban wallahi sai kai haka ma ko ba ka na masu yaran muhammadu ga muna dai masoya annan muhammadu ne ga muna duka ma ga munan duka gaba daya to mu ta zagin annabi muhammadu gaba ɗaya da ni da kai mu shiga fagen yabo mu shiga kanin aiki wato wai mu ga yadda rasulullahi mu fara shiga gidan da yake da arzikin da ba za mu fito ba sai da shi to bari ka ga masoya annabin muhammadu sama na mu ga yadda fiye halitta